Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa kilin. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Ni fa abun nan ba zai yi ba, kawai ni dan tafi domin neman arziki na zo yi. In kuma za ku nemi wani kai ku nemi wani ku bashi. A fita daga wannan a gyara mu wurin zanga da babu na gaba. Ba hankali na gaba ɗaya bai kwanta da wannan harkar. Wa mu suwaye ne a matsayin mu suwa muke, matsayin ki da na ko suwa. Gaba ɗaya wannan harkar ni ban fada da ita ba gaskiya. Mara ku ta matsala da za ta fada nan. Ka dalla kai mana shu da Allah. Kawai matsoracin banza da Allah. Gaskiya fa nake fada mu. Haba Adebo, wai kai ko ka jiya ba ka yi, ka shanye kwali ɗaya yanzu kuma ka ƙara ɗauko wani za ka shanye, ka ƙara buɗe wani kwalin. Ai ko don lafiyar ka ya kamata ka saurara wannan abu. Dan Allah malam ka saurara min kaji. In ban sha sigarin nan ba zan yi in ji daɗi. Ita kadai nake sha nake jin daɗi a zuciyata. To ana yi ne fa dama don kare lafiyar ka, ba wai don kare lafiyata ba. Duk wani tension wannan sigarin ce take soke min shi. Kuma sai ka hana ni shan ta? Ba na son sa ido. Lafiyar ka kake cutarwa. Ya kamata mu canja hanya. Wannan hanya akwai ma'aikata da yawa. Ya kamata in mun zo junction din nan na gaba mu yanka mu kuma hagu kawai. Kilo 10 nake so, ina ganin za ku iya samun min da shi nan da kwana 3? Kilo 10 mu za mu iya samun shi, mu za mu iya fitar da abin da ya faka a cikin kwana guda. Kwana ɗaya? Wow, wonderful. Kai, amma fa kun burge ni. Gaskiya fa kuna kokari. Suna na Ganjar. An gaya mana ai. Kai kuna kokari fa. Wallahi.
ne ke fi so ku huta za ku samu sauki. Ni a duniya wani lamarin na ban tsoro. A duniya wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu jin daɗi waɗansu na faman roƙo. A duniya ni a duniya wani abin ban gane ba. Wasu na fama wasu ba su san wannan ba. Wasu na da hali amma cuta ba su daina ba. Duniya gidan harkalla ga gidan harkalla, gidan harkalla ga gidan harkalla, gidan harkalla. Kai, wannan ka fita ne. Ko tunanin lafiyar ka ba kai. Wai kai ina ruwanka? In ma lafiya ce ba kaina nake cutarwa ba, ina ruwanka ne kake takura mu? To wai kai Ajebo tun da kake a rayuwarka ka taba ganin wata tasha ta gidan TV ko gidan rediyo suna tallata ba sigari? Kadiba fa ko a jikin kwalin za ga ansa the Federal Ministry of Health that smokers are liable to die young. Kuma amma har yanzu baka gane ba, har aka koma ana cewa smoke is dangerous to health. Yanzu kuma fa kirikiri za ga ana rubutawa. Ka kalli kwalin ka gani mana, za ka ga ana cewa smoke is kill, amma kai duk haka wannan ba zai saka hankalta ba. Malam, ni fa ka dame ni fa. Kana da aya ko hadisin da ya hana shan sigari ne? Ka gaya mun? Amma dai ka san almubazzaranci ne ko? To ai a cikin Qur'ani Allah ma ya ce innal mubazzarina kanu min ikwani shaitan wa inna shaitana da rabbi kafura. To malam sigari ai almubazzaranci ce. Lalle almubazzari sun kasance yan uwan shaitan. Shi kuma shaitan ya kasance ga ubangijin sama yawan kafirci. To ko kai fa? Allah ka yafe mu. In Allah da na daina shan sigari. In Allah da waɗanda suke sha ma Allah ka yafe musu. Su ma Allah ka shirye su. Allah na tuba, astaghfirullah. A dai bada Allah dan tsaya dan rage nauyi a ciki na ciki. Kamar ya tsaya? Ka baka ganin halin da muke ciki ne? Me yasa kake so ka samu a wahala ne? Ciki na ne murda ya zan yi to ba dole sai na ci ba. To ba dole ba. Kamar kai ka kowa jin yunwa tunda muka dauko yarinyar nan kake ta ce. Ko so kake asirin mai tuni ne? A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. Gaskiya ga nan yana da matsala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا الله في أيام معلومات ومن تعذر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنه إليه تحشرون ومن الناس من يتبع قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو على الالتزام وإذا تولى صعد والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخرجه قال فخذ أربعة من الخير فاسرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتيك سعيا يفقهوا قولي وجعلني وزيرا من أهلي هارون أخي من الجمال والملائكة وقضي لهم وإلى الله ترجع
كما ربياني صغيرا kawai da na fito daga wajen fitsarin can mun kira yake wai ina kuɗin da suke yi mana كما ربياني صغيرا وقل الحق من ربك فلا تكن. السلام عليكم. Yawwa ka samu? Gashi Allah ba a samu ba. Kamar ya baka samu ba? Allah ba a samu. Har gidan gogon da na tura ka baka? baka? Na je ba a samu ba. Malam yana waje? Eh yana waje. Kira min shi. Ana kira a ciki gida. A ciki? Eh. Ɗayar ko ɗayar? An ta amarya ce take kira. Ita ce? To ga nan. Wallahu ya'lamu. Na fuskanci ba aikin naku yana ja sosai. Gaskiya kuna kokari. Ka bari zuwa anjima zan haɗa ka da magatakarda ya zagaya da kai ka ga yadda muke abubuwan nan. Wato na gane magatakarda shine madubinka. Madubina kuma? Ku danne, ku duka, ku kira da sarki ku so ne, ku duka, za ku samu sauki ku danne. Madubina siffata ce, siffata kuma darajata ce, darajata kuma kimata ce. Da haka ni bani da madubi, lalacewa na bai kai a ce sai dai in kalli madubi ba. Ku danne, ku duka, ku kira da sarki ku so ne, ku duka, za ku samu sauki ku danne, ku duka, ku kira da sarki ku so ne. Na gama da kai. Za ku samu sauki ku danne, ku duka, ku kira da sarki ku so ne, ku duka, za ku samu sauki ku danne, ku duka, ku kira da sarki ku so ne. Igwe, wannan gayan ne matsalar mu wallahi, da inda muka je sai ya tsaya. Gaskiya Alhaji na bata mana tafiya. Kadiba yanzu garin nan ka gani hadari ne a garin nan, yanzu yau shi har muka je inda muke so mu je. Wannan ba tsari bane gaskiya. Wannan ai matsala ne ba mu wallahi tallahi. Ai jan waya ka huta. Hello, Igwe kuna ina ne yanzu? Wallahi ga mu nan dai mun tsaya a hanya. Me kuma ya tsayar da ku a hanya? Alhaji ne ya tsayar da mu, wai cikin sa ya murda. Ka san sa da ciye-ciyen bala'i. Ciki kuma? Mayaki ne gashi nan shine da kanshi, in ka ganshi karka bi shi, zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito. A duniya ne. A duniya ne. Muna ƙara gode wa Allah cikin rahamarsa, wanda in an zo wajenmu Allah yake biyan buƙatar bayansa. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka nake ƙara kira kowace irin matsala, kuma komun daɗewar matsalar, da izinin Allah, in dai Allah ya kawo ka nan, da yardar Ubangiji Allah zai share ma hawaye. Da haka in za ka taho wajenmu ka zo da zuciya ɗaya, in Allah ya yarda za a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kai da kanka hatta ƙala alhamdulillahi. Mutanen Sokoto ina hanya, ku gode wa Allah. Ranar 11 ga wata na 6 nan zai kama ranar Asabar. Ranar 12 ga wata zai kama ran Lahadi. Zan fara aiki a Sokoto da izinin Allah. A gidan Bagwai, a nan gidan Bagwai, ƙofar gidan mai unguwa Umar Shehu Muluniya. In Allah ya yarda, zan zo ni da kaina, ba saƙo ba,
ba wakilai na ba, ni ne da kaina. Da izinin Allah magana ta kare mutane Sokoto ku gode wa Allah. Don haka bayin Allah da izinin Allah in dai jinya ce a jikin ɗan adam to in aka zo wurin Malam Abubakar Bilhaki kurunkus. Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu ɗan ƙwarai investment. Tabdijan idan ana dara fit da uwa ake, ka ci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna. Ƙawata, kin gigita da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, kuma ya za a in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka. Hanya ɗaya ce ƙawata. Rabu da 'yan kayana yake tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu ɗan ƙwarai investment idan buƙatar irin haka ya tashi. Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu ɗan ƙwarai investment su ne kat a wajen ƙwarewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu ɗan ƙwarai investment suke. Tafi kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu ɗan ƙwarai investment waɗanda suke cikin kasuwar kantin kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka. Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Tyrod, gidan Ahmadu Dan Tata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4. Da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank. Sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Mota, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4. Da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar kantin kwari. Sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan Shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu ɗan ƙwarai investment, saye da gaskiya. Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Ya cikin Islam ɗin? Wallahi tun dan mu dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya iya. Amma kuwa kun je Kashiful Ali? Ina ne kuma Kashiful Ali? Kashiful Ali. Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba. To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani. Na san da zafi. Wanda sai sun caja mutum daga sama harkar sannan za su ba shi maganin ciwon sa. To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su. Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko samu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada, ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani da kuma sanyin mara. Istimna'i wato biya wa kai bukata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki. Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin karfin namiji da saurin inzali. Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa. Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta, hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi. Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya. Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya
ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya. Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya samkar da dubu a faɗin duniyar nan. Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri. Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite. Ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka. Ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'umma musulmi fatan alkhairi. Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode. A duniya ne. A duniya ne. Babu mai tare shi a duniya. Amarya, ya aka ne? Na kasa cin abinci ne. Shi ne nasa aka samo min fura kuma da manzar ƙwaila nake son na sha. Kuma an je ba a samu ba. Manzar ƙwaila kuma? Ki sa sukari mana. A'a ni da manzar ƙwaila nake so. To yanzu manzar ƙwaila su biki kenan? To an je ba a samu ba. To ina son manzar ƙwaila yanzu. Ya ita. Iya. Malam, menene kake ta kwalla min kira? Manzar ƙwaila zaki ba mu. Ci aka yi maka manzar kwaila nake sayarwa kawai da zaka tawo min wani wai in baka manzar kwaila? Kare yake kisa ita jikina ba ni. To ina da yi. Jikina ba ni. Wallahi in da aka bada manzar kwaila ta wani ban yafe ba. Wallahi ban yafe ba an sha Allah ya isa. Wallahi aka sha min ban yafe ba na rantse da Allah me yasa ka in kana kaunarta ka siyo mata ma? Ai da mun na san ba kawanta ke ba da abin da ke cikin nata. Kuma ta sha duk abin da kike. To da ta hana ta haihuwa ne? Ai ni na riga na haifa. Dan wallahi ɗaya tankar da dubu. Ka tabbatar da ni ba juya ba ce. Amma kin san ni na kera shi. Au ka kera shi? Karatun ma ni ne masa. In da gara ma sai in janye ka kwace in kai ka bashi dan Allah dan Annabi malam ka kwace. Wallahi zan yi janye. Ka kwace. Wannan tasiri ne ba tasiri na bane. Tasiri na ne. Tun ƙara ne ita ko ta dinga yake nan wallahi ta dinga. Allah dai ya sauke. Ki hakuri ki ka zama abin da yanzu ka zama. Kwali guda da gashi. Inda rabbana ba wala.
Barkan ku dai. Yawa, ya kuke? Alhamdulillah. Lafiya dai mukan kwana. Wallahi yalla bai motar mu ce ta samu matsala mu ne ya kare. Kai ka san gurin ne kuma inda muka ganku ne gurin ne ba kyau. Ko mun ganku gurin a fake. Dole ne mu tambaya me yake faruwa. Gaskiya ne. Saboda ga aiki ka san yanayin aiki. Gaskiya ne yalla bai amma da yake mun tura ka mana mai ma yanzu akwai dan mun tura shi yanzu ya so mana mai wanda zai karasa da ku. Ka san matsalar karfi yalla bai. Igwe ina ruwan nan. Ruwa? Yawa, ka san inda rayuwa take, ka san ko mun tarar da ku kun faka kuma ga gurin ba shi da kyau, ya kamata Allah ku sauri ku dauke motar taku a gurin. Shikenan yalla bai yanzu nan zai da ya kawo min ma za mu zuba mu tafi. Mun gode. Kai Alhaji Allah, da ka to mu tafi da Allah. Hawa da Allah. Wannan bata mana lokaci kake wallahi. Kawai zaka ja mana matsala. Haba Alhaji. Dan ba shi kwana biyu ba iya ballakan kayan suke bane mu ma sai ana raga mana ka san magin yayi tsada ne to haka da kuma ka ce sai an ba da 18 dan ba shi duk da haka dai iya ne ina fatan dai kudin sun kai ko dan ba shi naka wasa ne da Allah ka san ai gwara ai ban gishiri in ba kamanda ga wai ka can na ringi dan bashi ayo dan bashi ya dai ana ina normal ina daki kai gare ne da mutane dan kuma gefe mai magana okay da ma magana ba ta waya bace ka gane in ka zama kai kaɗai yanzu nan ka kira ni akwai maganar da nake so mi da kai mai muhimmanci ba damuwa sai ka zo neman gawan kare ya wala ma shi ma ga su karan wahala yake kai ba mutum kake sarbe mu ne
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku dai abokan sana'ar mu yan downloading. Ga wata sanarwa muhimmiya kuma ta musamman. Na rantse da sarkin Annabi Muhammad. Wannan sanarwa ce ta musamman da zan yi muku game da fim din nan da kuke ta tambayar sa, wato shahararren fim din nan mai suna a duniya. Idan gayan nan ya ƙara daga waya a gurin nan sai na kashe shi. Wato da farko dai za mu fara da baku hakuri dan delay da aka yi na kawo shi da ba a yi da wuri ba, sannan na biyu kuma mu gaya muku duk tsare-tsaren da muka yi waɗanda suka danganci wannan fim. Maganar gaskiya akwai ɗan ƙorafe-ƙorafe da aka samu game da wannan fim ɗin waɗanda su suka ja wannan delay ɗin. Ƙorafin da aka samu kuma tsakani da Allah an same shi ne daga ku ɓangaren wasu daga cikin ku ba sa son siyan wannan fim. Duk wanda ka je ka duba kwamfutarsa za ka samu akwai fim ɗin a duniya a ciki, amma kuma baya siya. So bayan mun tattauna da wasu daga cikin ku yan downloading din me dalilin da yasa haka take faruwa, gashi kuna amfani da fim din a duniya ba kwa siya, sai suke ba mu cewa uzurin cewa fim din ne yayi tsada. So tsakani da Allah shi mai fim din da yake mana da good alaka tsakanin ni da shi, matakin da ya so ya dauka ba shine wannan ba, ya so ya dauki matakin na ya bi ku kamar yadda raguwar suke su bi ku su ta kama ku. Ya so a ce ya ɗauki wannan matakin akan ya zo ya kama ku, sai muka zauna da shi muka tattauna muka yi magana ta fahimta juna ni da shi. Sansin da na roƙa ya bani shine ya ba mu kamfanin mu yi masa dillanci na wannan fim mai suna a duniya. Ni kuma zan roƙe shi akan ya taimaka ya rage muku farashin da kuke magana ya yi tsada. Yanzu dillancin fim ɗin a duniya ya dawo ƙarƙashin kamfanin fim ɗin Sultan Film Factory, kuma mun samar muku ragi game da akan yadda suke siyar muku a wancan lokaci. Yanzu za mu siyar muku shine a farashi mai sauki, sannan ina roƙon ku kuma da dan Allah kada ku bani kunya, kada ku watsa mun ƙasa ido kamar yadda kuka yi korafi cewa tsada yi. To ina roƙon da ku ba mu haɗin kai wannan karan, za mu zo mu raba shi a kamfanin mu kamar yadda kuke siyan fina-finan mu na Indian Hausa. To ku ba mara da kunya, ku sayi wannan fim din yadda ya kamata. Ina son duk mai downloading don Allah ya taimaka ya sayi wannan fim din a wannan karan, saboda mu fita waccan kunyar da muka yi. Amma idan kuma hakan bata samu ba, kun ga bani da wata mafita face na bar shi ya dauki matakin da yake ji shine yafi. Wanda hakan ba amfani bane a ce kana sana'a an zo da yan sanda gurin ka, yau mun zo laliban a duniya a kama ka bai da. Ina takardun da suke gurin ka? Idan ku kuka mamu wannan haɗin kai shikenan za ku sayi fim ɗinku bai kasuwanci ku. Duk wanda ya zo ya ce muku na zo na kama ka kana tura a duniya, ka ki ku kirawo ni, dama kuna da lambar da kuke nema. Ni kuma kowane ne zan ji dalilin da yasa ya kama ku, zan ji kuma wa yasa ya kama ku. Za mu fara sai da ita insha Allah ranar wannan Lahadi mai zuwa. Ranar wannan Lahadi mai zuwa ina roƙon dukkan wani ɗan downloading da ya nuna mana kara ya sayi wannan fassara. Ni kuma nan ne zai sa mu gane cewa da gaske kuna yin mu, kuma abin da muke yi kuna jin daɗin sa, don ku muke yi kun sani, mu ma kuma ku mana kara kuma. Na gode, wassalamu alaikum. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Sultan Masabarbada. Na gode. Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe, ku nemi littattafan Haruna kamar haka: How to Read and Write Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu, Everyday Words mai dauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa, Everyday Sentences mai koyar da jimloli cikin sauki, Everyday Grammar mai koyar da ka'idojin turanci masu sauki, Welcome to Oral English mai koyar da furucin turanci, Welcome to Grammar mai koyar da muhimman ka'idojin turanci, A Clever Boy mai koyar da turanci cikin nishadi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar Haruna suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 0800 36 28 08 70.